akwai wata kissa ta wani mutum, kissa ce mai ban al'ajabi, duk da yake wannan kissar mun sami ta ne ga malamai lokacin da suke ainihin karantar da mu, ba ainihin na karanta ta ne a cikin wani littafi ba, amma kuma darasin da ke cikinta yana da amfani matuƙa. Malaman suka ce akwai wani bawan Allah mutumin kirki wanda shi babu abin da ya sha mishi kai face kullun nema yake yi Allah ya sanar da shi alamomin tashin kiyama. Shi kullun neman da yake yi ya san alamomin tashin kiyama. In ya zauna yana karantar da ɗalibai, in an gama sai ya daga hannu ya roƙi Allah ya sanar da shi alamomin tashin kiyama, sa'an nan ya roƙi sauran abubuwa. Haka ma in yana shi kaɗai. A kwana a tashi wani lokaci sai bukata ta kama shi ya shiga kasuwa. Ya gama sayayya a cikin kasuwa, ya waiwayo haka sai ya hango ta yarinya kyakkyawa. Ya murza idan shi haka dai ya ƙara dibawa, anya mutum ce ko aljana ce. Ya dai tabbatar da cewa ita mutum ce. Sai ce amma Allah ya suranta wannan yarinya sura mai kyawu, ina ma a ce zan nemi aurenta ta yadda. Sai jinkiri sai da ta gama saye-saye a cikin kasuwa, ta juya sai bi ta a hankali, domin idan mata magana cikin kasuwa, kun san halin mutane da malamai ko? Za a ce malam wani ya lalace, mun gaishe na ɗumi da wata yarinya. Kun san shi malami ana biye da shi har cikin ɗakin matar shi. An riga nan Hausa mutane sun fassara malami a matsayin mala'iki. La ya asuna Allah amma amarahu. Kuma da za su same shi da kuskure ɗaya ya isa ya sa su yi kwandemin aiki miliyan da ya aikata na gari. Don haka sai ya kashe kafa, sai da ta kai bayan gari sai mata sallama. Nan take ku ta karɓa sallaman. Ya ce, boyar Allah yana da magana da ke. Ta ce, kai nake saurari. Ya ce, don Allah daga ina kika fito. Ta ce, me kake neman sanin inda na fito. Ya ce, to magana dai takaitacciya, ni na ganki kuma na ga ki mini ina son ki, don haka ina son in aure ki ne. Sai ta ce, alhamdulillah, dama ku ire-irenka nake nema. Tun inda na baro kasuwa na san kana biye da ni. Da kai mutumin banza ne da tsakiyar mutane za ka yi min magana, amma da yake kana da kirki sai da ka bari muka keɓantu sa'an nan kai min magana. To amma kuma ka san maganar aure ba tsakanina da kai bace ko? Ni mace ce, dole sai ka zo wajen waliyaina ka faɗa mini ranar da za ka zo sai in musu bayani. Ya ce mata, to ai sai ke faɗa mini garin da kika fito. Ta mai misalin garin. Ya ce, to da yarda Allah zai zo wani sati. Suka rabu a haka. Sati ya ƙare, ya kimtsa. Sai kimtsawa irin ta malamai. Sai ɗauki kaya waɗanda suke na sutura mafi muni daga cikin kayan shi yasa. Domin ɗaya daga cikin malaman musulunci ya ce idan za ka je neman mata to kada ka yi kwalliya ka kula a daka. An gane yana cikin siru a alamin nubala. Kada ka yi yadda su malam Nasiru ka yi ko? To ana haka ya kama hanya, ya biyo wannan hanyar wadda ta yi mishi misali. Yana cikin tafiya haka sai ya wuce wani ɗan ƙauye haka. To sai ga wani abin mamaki ya faɗo mishi cikin ƙauyen. Ya ga wata ƙatuwar karya wadda bai taɓa ganin karya mai girma irin nata ba. Ya riƙe baki, karyar nan kuma tana ta kallon shi.
yana matsowa sai ya ji kukan karya, amma ita ba ita ke mishi kukan ba, ɗiyan da ke cikin cikinta ne ke mishi kuka. Sai rike baki, yau a ce ga karya ba ita ke mini kuka ba, ‘ya'yan da ke cikin cikinta su ne ke mini kuka. Ya ce ran da nake ban taɓa gani haka ba, kuma duk faɗin karatun da ne ban taɓa karanta haka ba. Don haka ya ɗan razana, bai tsaya ɓata lokaci ba dai karkata ya wuce. Ya kai gari na biyu, a wannan garin kuma sai sake ganin wani abin mamaki. Mutane ne ke saran ice, suna haɗa itace waɗanda za su kai gida a yi abinci. Kowannensu idan ga tarin itacen da ya tara nan, sai ga kowannensu yana sa wani abu yana ɗarme ice. Idan suka jinjina kowannensu ya ji bai ima ice. Kun ga al'ada in ka ɗauka ka ji ba ka imai, mi za ka yi? Sai ka rage, to ba su imai kuma sai ga sun sake koma sun sake sassaƙuwa sun ƙara. Su jinjina ba su imai kuma a koma a sassaƙo ne a ƙara. Ya ce, wa'yan ga mutane kuma? Wa'yan irin mutane ne? Mutum bai ima abu maimakin ya rage kuma ƙarawa yake ta yi. Ya ce, ko za su kwan wurin nan ba su ɗauki itacen nan ba. Ya ce, ni kan bari in kama gabana in fita batunsu. Ya kama gaban shi ya ci gaba da tafiya. Can akan hanya kuma ya wuce gari na uku, can sai tarar da wani abun mamaki. Ya shigo tsakiyar gari, sai ga an yanke manyan shanu. Ga mutane cikin yunwa, amma kuma shanun nan an hana ma mutane namansu. Kolaye ne, kowane kolo da rawani, su ne suke cin naman. Kowane kolo yana da shanuwa ɗaya, kowane kolo an yanke mishi shanuwa ɗaya. Yana ci, amma kuma yana ci saboda haɗama. Sai ya sheƙa wajen shanuwar wani kolo, ya sakwace shi, ya ɗewa nama ya rugu ya dawo. Ya ce haka suke yi. In wannan kolo ya kaikaici idon wancan sai ya sheƙo sai ya sakwace shi, sa'an nan kuma ya fisgi nama, ya sheƙa ya koma zuwa ga nashi. Ya ce duk yadda dai aka yi kolayen nan babu wanda ke iya canye naman sani wannan shi kaɗai, amma kuma da haɗama sai ya ji ya ɗebo na wani. Sannan ya sake duba ya ce ni ban taɓa ganin kolo da rawani ba sai yau. Kuma ma abin mamaki gashi sun buɗe baki suna wata kuwa kamar masu zikirin Allah. In na kashe kunne sosai zan ji ana ambaton sunan Allah. Amma kuma abin ya yi kama da yaya da kuwace-kuwace kawai na yofi. Sai matsayi wani ya ci gaba da tafiya, sai kai gari na hudu, sai ga wasu mutane na gina rijiya. Sai sun kusan kai ga ruwa, ga su suna cikin tsananin ƙishirwa, ga mutane waje ana jira da guga da kayayyakin ɗaukar ruwa. Amma sai sun kai ga ruwa har shi mai ginan ya ɗebo laka ga ta nan cike da ruwa. Sai ce kai wurin nan bai da kyau, sai su matsa gaba kuma sai a sake gina wata. Ya iske su rami ya fi 10, kowanne rami ya kai ga ruwa amma kuma ba su ɗiban ruwan. Sai su sake kuma sai a koma gaba a sake gina wata. Ya ce waɗannan mutane kan ƙishirwa za ta kashe sunan gaba kaɗan. Yana wucewa gaba sai kai garin inda yarinyar nan ta mai misali. Ƙofar garin ya duba ya ga lalle nan ne. Ya shigo ya ga gidan mai gari, ya ga kasuwa, ya ce lalle nan ne. Yana matsawa haka sai ga yarinyar ta faro shi, ta kawo mishi ɗan abin tarban baki. Ya sha, ta ce sannu da zuwa, ya hanya? Ya ce alhamdulillah. Ta ce na ga kana kamar cike da mamaki a cikin fuskanka. Ya ce dole ne ai, abubuwan da na gani kan hanya dole in yi mamaki. Ta ce menene ka gani akan hanya kuma? Ya ce na wuce garuruwa 4 gabanin in kawo nan, kowane gari sai na tarar da abin ban mamaki.
ta ce to faɗa min in ji menene ka gani. Sai ce ke ga gari na farko da na wuce ƙatuwar karya ne gani ta don faro ne tana kallo na, ba ita ke min haushi ba, ɗiyan da ke cikin cikinta suke mini haushi. Sai ta ce ai wannan abu ne mai sauƙi. Ta ce ai alama ce ta tashin kiyama wannan. Idan kiyama ta kusanto to dattijawa manya waɗanda suke masu hankali ba suke faɗi a ji ba, ‘ya'yansu ne ke magana ana ji. Shi tsoho ko ya faɗi magana ta banza ce ba ta kai ko ina, ‘ya'yansu suke magana tana bin duniya. Ta ce su an waɗannan ‘ya'yan da ke cikin ciki ai. Sai girgiza ka yace lalle haka ne, kin faɗi gaskiya. Ya ce to amma ai gari na biyu kuma na sake ganin wani abu. Ya ce kai nake sauraro, faɗa min. Ya ce mutane na ga suna sare itace, kowannensu ya tarin icce, idan ya jinjina ya ɗauka ya ji bai yi musu kuma maimakon ya rage sai ya ƙara wasu. Ta ce ai wannan mutane ne na ƙarshen zamani. Ta ce mutane ne waɗanda duniya za ta tashi a kansu, su ne ‘ya'yan ƙarshen zamani. Maimakin kullum su rage laifuffukan da suke ma Allah, kullum ƙara musu yawa suke yi. Waɗannan itace laifuffuka ne, maimakin su riƙa ragewa. Kullum idan mutum ya ga laifin nan ya mai yawa fa ya saba ma Allah da yawa, maimakin ya gyara kuma sai ya ƙara saba ma Allah. Don haka kullum lodin nauyi yaka ƙarawa, kullum lodin nauyi yaka ƙarawa. Sai mutuwa ta ɗauke shi sa'an nan ya cimma Allah ya gane kuskure ne. Kun ga duka waɗannan fasarorin da take ai sun dace da abin da muke gani yau ko? Su ake magana yau a ji, ƙananan mutane ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya ta tashi za a cimma zamanin da mutanen da ake kira ruwaibaza, wulaƙantaccen mutane waɗanda ba su da daraja, waɗanda ba su da ƙima, ba su san addinin Allah ba, waɗanda bai kamata a ce suna magana ana saurari ba. A wannan zamanin su ne ke faɗi a ji, su ne masu faɗi a ji in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ko waɗanda ya kamata su yi magana an taushe su, suna ganin mummunan aiki amma ba su iya hana shi. In sun tsawata sun ce a bari, maganar su ba ta matsawa daga inda suka yi ta. Mutane sun zama 'ya'yan Yahudu, ana ta tallata hajar Yahudu. Malamai na gani suna so su yi magana amma maganar tasu ba ta isa zuwa ga mutane. To kan irin waɗannan mutanen ne kiyama za ta tashi. Har manzon Allah ya ce su malamai ma a lokacin zukatansu za su narke a cikin ƙirjinsu kamar yadda gishiri ke narkewa a cikin ruwa. Haka ma a yau in muka kalli yadda muke zunubi, mu kalli yadda muke saba ma Allah yau, ya ishe mai zama muna wa'azi ko? Kai ne ka kwashi kayan nauyi na saban Allah, maimakin ka gane cewa nauyin nan da ka ɗauka ya yi maka yawa, ya za a yi ka rage, a'a ƙoƙarin kake ka ƙara, ko ba haka yake ba? Ya ci dukiyar marayu, Allah kuma ya faɗi, ya ce waɗanda suke cin dukiyar marayu, wanda duk ke cin dukiyar marayu inna ma ya akuluna fi butunihim nara, wuta ce suke ci a cikin cikunansu. Mutum ya ɗauki cibi yana sa yana ɗeba garwashi na wuta yana tattamnewa yana haɗewa. Mai cin dukiyar maraya haka Allah maɗaukakin sarki ya suranta shi, haka ya siffanta shi. Yana gama ta maraya sai a ci ga ta marar lafiya, gami ya zai iya cinye ko? In ya cinye ta marar lafiya, wallahi ta uwa ce ma da ta haife shi in ya samu cinyewa zai yi. Ya ci ta guragu, ya ci ta makafi, ya ci ta marar lafiya, ya ci ta marayu, ya ci ta matacci marigaya, ya ci ta kowa. Kuma ana a haka ya bude idanu lalabe ka ina zai samun wani nauyi ya ƙara zuba ma kai ne.
la haula wala quwwata illa billah. Kuma fa zai tashi yinin kiyama dauke da abubuwan nan da ya ci. In ya sace kudin mutane ya gina gida to zai tashi dauke da gidan yinin kiyama. Zai tashi dauke da gida, ga mota, ga trailer, ga tanka, ga gidan mai duk bisa kai shi. Zai tsaye da su tsayin shekaru dubbai kina tsaye da waɗannan, kuma wallahi ba za a ba shi damar ya zauna ya huta ba. Ga tashi hankali da ake ciki na yinin kiyama. Don haka abinda wannan matar take faɗa mishi babu shakka ya dace da abinda muke gani a yau. Ya ce mata to ai a gari na uku da na je na iske an yanke shanu, ga mutane na je yunwa ba a ba su ba, amma kuma ga kolaye da raunna an ba musu naman suna ci, su kuma kolayen saboda haɗama ba wanda ke iya ce ya tashi shanuwar, amma kuma sai ya ji ya ɗiba ta wani, sannan sai ya ji ya yi jan magana, ya sakwaci wancan, ya rugo wancan, ya sakwaci wancan. Sai ya ce ai wannan ba wani abu bane, sarakuna ne da malaman ƙarshen zamani. Himmar su ita ce duniya, himmar su ita ce duniya. Su malaman za su ɓoye gaskiya, ba su faɗin gaskiyar, kamar yadda Yahudu da Nasara ke ɓoye gaskiya ko? Sun san annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam manzon Allah ne, amma kuma sun ɓoye ba su faɗi. To kamar haka ne malaman ƙarshen zamani za su riƙe ɓoye gaskiya. Himmar su ita ce dukiya, wanda duk zai ba su dukiya to shi ne na ƙwarai, kuma shi za su yaba. Wanda duk bai ba su to ba su yabai shi. Hakanan sarakunan ƙarshen zamani da shugabanni, wanda ke yabonsu da shi suke yi, wanda bai yabonsu fa wallahi in ka yabi as-siddiqul akbar sau 1000, ka yabi annabi Ibrahim khalilur rahmani sau 1000, an dai baka ambace sunan su kai yabe su ba, ka faɗi aiki alkhairi ko wani abu wanda suka yi ba, to kai ba nasu bane. Kana can gefe cikin mayunwata, cikin yan kallo, su ga sunan suna ci, kowannen su an aje mishi taryan abin da bai iya canyewa, amma ko bai ishe shi ba, bai wadace shi ba. Sannan su malaman za ka same su, wannan ya tsokani wancan, wancan ya tsokani wannan, haka suke. Maimakin su mai da hankali kan gaskiya, za su koma tsokanan juna kurum. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya hana malamai ga aikata irin wannan. Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari ma kan Yahudu da kuma Nasara, yace ya ayyuhal ladzina amanu inna kaseeran min al-ahbari war-ruhban. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. Allah maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, zan ba ku wani labari. Inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Yace lalle da yawa daga cikin malaman Yahudawa da Nasara, da yawa daga cikin su la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyoyin mutane da barna. Malaman Yahudu da malaman Nasara su Allah ya shaida da cin dukiyoyin mutane da banna.
idan sun ci dukiyoyin mutane da banna kuma wayar su duna an sabilillah sai su rika kange mutane daga hanyar Allah, gaskiyar da ke cikin littafi su ki faɗi, su zo ma mutane da wasu abubuwa waɗanda ba a hore su da aikata su ba. yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun, hadisi Abdullah bin Mas'ud wanda Imam Muslim ya zo da shi a sahih hadisi na 51. don shi ne ma a wani gurin Allah madaukakin sarki yake hani yake wani yace wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Yace ya ku malamai ine muku warning, la talbisul haqqa bil batil, kada ku hada gaskiya da ƙarya wuri daya. Duk malamin da ya sa kwaɗayi a zuciyar shi babu shakka ba zai iya tafiya bisa gaskiya straight ba, dole sai dai ya kwaso ƙarya ya hada ta da gaskiya ya cakuɗa. Abdullahi bin Abbas ya ce ana nufin la taqlitul haqqa bil batil was sidqa bil kadhib, kada ku hada ƙarya da barna, haka ma kada ku hada gaskiya da ƙarya guri daya. Ku faɗa ma mutane gaskiyar abin da yake cikin littafin Allah. In yabo za ku yi, ku yabi wanda Allah ya yaba, kada ku karanta aya ku yabi wani da wannan ayar wanda Allah bai yabe shi ba. Imamu Qatada, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri daga cikin tabi'ai, yace ana nufin wala talbisul haqqa bil batil, ana nufin wala talbisul yahudiyyata wan nasraniyata bil islam, kada ku hada yahudanci da nasaranci a cikin musulunci, ku cakuɗa musulunci da yahudanci, ku cakuɗa musulunci da nasaranci kamar yadda muke yi yau. Wa antum ta'lamuna anna dinallahi al-islam, alhalin kun san addinin Allah shine musulunci, amma sai ku ɗobo littafin Allah ku cakuɗa can ku cakuɗa can don ku samu wani tamani na duniya, don ku samu wani abu na jin daɗi na duniya, alhalin kun san cewa addinin Allah na gaskiya shine musulunci. Wa annal yahudiyyata wan nasraniyata bid'atun laysat min Allah, alhalin ku kun san cewa yahudanci da nasaranci kirkirarren abu ne, ba daga Allah yake ba. Allah bai saukar da cewa ka sa rigar Cristiano Ronaldo ba ko rigar Messi ko rigar Neymar ko rigar Mbappe ake kira ne ko rigar wane ne da wane ne. Allah bai ce ka sa su ba. Waɗannan waƙe-waƙen da sauransu Allah bai haɗa su da musulunci ba, ba shi ya saukar da su ba. Yahudanci ne kurun ka ɗauko ka surka ka haɗa da musulunci, sai ka fitar da wani tafarki wanda yake na daban, wanda tabbas ko kai wallahi za ka iya rantsuwa da Allah kai ka sa abin nan da kake yi ba musulunci ba ne. To malaman bancin sun haɗa ƙarya da gaskiya, sai su yi ƙoƙarin toshe gaskiya idan an zo ana karantar da ita. Wa taktumul haqqa, Allah madaukin sarki ce bayan kun garwaya gaskiya da ƙarya kuma sai ku taushe gaskiyar, ku hana ayi aiki da ita. Abdullahi dan Abbas yace ai wannan ana magana ne da Yahudu, yace abin nufi la taktumu ma indakum min ma'rifati min al-ma'rifa bi rasuli wa bima jaa bihi, yace kada ku ɓoye abinda a hannunku na daga ilmi wanda kuke da shi kan manzuna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi. Wa antum tajidunahu maktuban indakum, alhalin manzanci annabi sallallahu alaihi wasallam da siffofi ne yana na hannunku rubuce, kun karanta kun gani kuma kun san shine manzon Allah. Yace to kada ku aikata haka. To haka malaman ƙarshen zamani za su kasance da shugabannin ƙarshen zamani, za su kwashe abinda jama'a ya kamata a ce an raba kowa ya samu ko sai su canye su kadai. Sa'annan suna cin abin kuma saboda haɗama kowa ya tara abin da bai canyewa, amma kuma na wani yake kallo. Su ma malaman suna nan biye ana ɗan 'yan musu ko?
sannan suna sakwatar juna. In wannan malami ya sakwaci wancan ya ji zafi, shi ma sai ya ruga sakwaci wannan. Suna ta faɗa, sun jaye daga gaskiya wadda Allah maɗaukakin sarki ya nufin rubuta a cikin littafi. To shi ne ta ce wannan shugabanni ne, sarakuna na shugabanni na ƙarshen zamani da ko malamai. Haka al'amarinsu zai kasance. Rawaninsu kamar rawanin kolo ne, girmansu kamar girman kolo ne, ba su da wani girma, ba su da wata kima. Bahaushe ya yi ma kolo karin magana ko? Ya ce gurin kolo ga girma amma babu kashin kunya ko? To haka suke. Ya ce to gari na hudu da na shuɗe, na tarar da mutane suna gina sai sun kusan cimma ruwa kuma sai su rufe, sai a ja ƙasa a rufe, a jefa duwar watsu a rufe, a sake komawa gefe a sake yin wata gina, har sai an fitar da laka ga ta jiƙe da ruwa. In ka matsa ma ruwa na iya fita, amma kuma sai a ce a'a ba a son wannan gurin, sai a rufe. Ya ce to sauran jama'a ce ta ƙarshen zamani, musulmi ne na ƙarshen zamani. Sai sun yi aikace-aikace, Ramadana ya kama sun yi aiki nagari har sun kusan cimma ruwa, sun kusan cimma aljanna. Ramadana na ƙarewa sai su mai da duwar watsu su rufe, su koma gina wata rijiya can gefe. Don haka kullum aiki suke suma nagari sai su ɓata shi da mummuna aiki. Sai sun yi aiki nagari mai amfani kuma sai su lalata shi da mummuna aiki. Tana gama faɗa mishi haka sai ce amma ke ga alama ɗiyar wani babban malami ce ko? Ta ce ƙwarai kuwa, in ko kana son ka gane ni ɗiyar wani babban malami ce, to ka rufe idonka. Amma dai kamin ka rufe idonka san cewa wannan shine fassara abin da kai shekaru kana roƙo Allah ya gwada maka. Amma rufe idonka dai in gwada maka abin mamaki. Ya rufe idanu ne, yana buɗewa bai gane ta ba, ta yi ko ƙasa ko sama. Ya lalaba ya yi ta suranta ta cikin garin, kowa ya ce bai santa ba. Ya yi ta yawo aka ce ba a santa ba. Ya ce tabbas addu'a ta ce Allah ya karɓa mini. Wata boya ce daga cikin bayan Allah, Allah ya turo domin ta gwada mini abin da na daɗe ina roƙo. Ashe kenan idan kiyama ta kusa ta tsaya, to ƙananan mutane suke magana. Manyan mutane da masu hankali dattawa wayanda ya kamata a saurara ba su ake saurare ba. Sa'annan mutane za su yi ta aikata ayyuka na zunubi, aikin da ba su ima, maimakin su dawo su rage, to kullum ƙara za su yi ta yi. Ya ce ashe ko da dunnin cimma irin wannan lokacin, to ga alama kiyama ta kusa ta tsayi. Ya ce haka ma sarakuna da shugabanni da malamai kenan za su lalace. Za su lalace. In ko haka ne, ashe ku akwai mamaki a rayuwa ta ƙarshen zamani. To malamai da aka san su suka fi kowa tsoron Allah, idan suka lalace, to ya al'amari zai kasance. Sannan daga ƙarshe ya ce ko ai na ƙarshen ma shi zai fi su ban mamaki. Mutumin da zai fara aiki har sai ya kusa kai ga yadda Allah, har sai ya kusa kai ga aljanna, sai ya dawo kuma ya lalata aikin. To haka al'amarin mutane zai kasance. So kun ga misali na kitmanul haq, ɓoye gaskiya. To Allah madaukin sarki ya ce wa inna fariqan minhum, tabbas bangare bi ma'ana malamai daga cikin ahlul kitabi la yaktumuna al-haqqa, wallahi za su rika ɓoye gaskiya, ba su barin a san gaskiyar. Siffofin annabi na nan rubuci, kuma a cikin littattafansu an karantar da idan manzon nan ya zo, Allah zai canza mishi alƙibla, ya mayar da shi zuwa ga alƙiblar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma kuma me? Sai dai Allah maɗaukin sarki ya riga ya ɗebe musu albarka.
ko sun ga siffofin ko sun ga komai ba su imani da shi ko ba su bari mutane su fahimce shi, kullum za su yi ta ƙoƙarin suna fada da gaskiya. Don shi na Allah maɗaukakin sarki ya ce wahum ya alamun, suna aikata haka alhalin kasancewar suna da ilimi, sun san cewa annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma juyar da alƙibla sun san cewa yana na rubuce cikin littattafansu manzon ƙarshe zai zo, idan ya zo za a juyar da alƙiblar shi a mayar da shi zuwa ga ɗakin Ka'aba, wanda ɗakin Ka'aba shine alƙiblar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma shine alƙiblar annabawa ma da yawa, kamar yadda malaman tafsir suka ainihin fa'i